amma na gode Allah ka ci ba a ji bakina ba. Na ɗaya dai ni ba mai maganar ba ne, ni action nake so ba ce kuce ba. Action, zafin aiwatar da abin da ya kamata wanda al'umma na su amfana, ba ce kuce na rigimar siyasa ba. Na biyu sai na ce abu kaman wasa, karamar magana ta zama babba. Wani mawaki ne garba sufa. Abu kaman wasa, karamar magana ta zama babba. Amma babban abin da zan tambaya su da suke wannan yamutsi din, suke wannan magana, ka ɗauke su ka ɗora su a sikeli, ka ga shi mai girma kwankwason suke so ko abban suke so ko fitina suke so su yada. Idan kai sa su a sikelin to sai kai judgment, sai kai hukunci. Wannan kujera ta gwamna ya kamata al'umma su sani, kana fa ba a san mu da cin amana ba, sabon abu ne. Allah ne ya bani amana, mutumin shine sila, su ake silar da Allah ya nufa na zama shi zan shigan ciwo mutunci har a ce wai ya kira ni sau 30 da kaza ban dauka ba. Shin aina suka samu wannan? Kuma WhatsApp suka je ko ina ne suka je suka ba su wannan dama? Ai kaga labarin da nake samu cloning a kai, a ɗauko wani abu a ɗauko a hada. Kuma ni in banda ina girmama 'yan jarida, ina son mu'amala mai kyau da su, wallahi azim da sai na kai wanda ya wannan kotu ya yi proving. Amma ni na sani, mai girma jagora ya sani ƙarya ne, saboda haka babu wannan magana. Ina so na yi amfani da wannan dama ni kira, in dai mutum masoyina ne, ko a gwamnati ko a siyasance ko a mu'amalance, daga yau da muka yi wannan hira da ku, kada gwamna ya ƙara jin maganar tsaya da kafarka a jihar Kano ko a Najeriya. Kuma duk wanda ya yi, ina so a